sannan akwai sharaɗi da aka sanya ma waƙafi cewa waƙafi abu ne da tunda ibada ce dole a duba kuma hukunce-hukuncenta. To an sa sharaɗi kamar guda 6 ga wanda zai ba da waƙafi da wanda za a bawa da yadda za a gudanar da shi da kuma waɗanda aka yi waƙafin a kansu. Na farko shine shi waƙafi wanda zai yi shi ya zama wanda aka ba shi damar tasarrufi ne a cikin dukiya, da haka mahaukaci da yaro da majanuni da safihi duk ba za su ce sun yi waƙafin wani abu nasu ba. Dole sai wanda ya zama wato yana da ahaliya, wato yana da dama ta a bashi dama ya tasarrufi a cikin dukiyarsa, tunda waƙafi kamar bayar da dukiya ne. To kaga wanda ba shi da hankali ko yaro ko kuma wanda ba shi da wawa akan harkar kuɗi, kaga ai ba zai zo a ce yayi waƙafi an karɓa ba. Sannan ya zama abin da zai bayar waƙafin mallakarsa ne, ba za ka ce ka ba da kayan wani waƙafi ba. Sannan abin da za a yi waƙafin a kansa ya zama dukiya ce da take da kima kuma an santa kuma mallaka ce ta wanda zai waƙafin. Sannan na uku ya zama shi wannan waƙafin sanannen abu ne wanda za a yi waƙafin a kansa, wato ya zama abu ne da za a iya amfanuwa da shi kuma abin yana nan. In ka ce ka yi waƙafi a kan masara in aka cinye fa, amma in ka ce ka yi waƙafi a kan gonar, to za ka iya cewa na yi waƙafi a kan masarar da ake fitowa da ita ga gonar nan, amma ba duka ba, a kasa ta 3, kashi guda a iri da ita, kashi guda kuma a baya sadaka, kashi guda kuma a biya masu aiki. To kaga wannan ne zai sa ita samu masarar duk shekara. Amma in ka ce a kai waƙafin masara ko shinkafa ko gero, to da an cinye ta koma sadaka kenan ba waƙafi ba, tunda an cinye ba za a kuma ganin ta ba. To sannan na hudu ya zama waƙafin akan aikin kirki ne, kamar misali masallatai, makabartu, gada ko talakawa ko 'yan uwanka su kai wa waƙafin. Sannan na biyar ya zama waƙafin nan akan wani abu ne sananne, kamar masallaci ko kuma ka ce talakawa iri kaza, ko kuma wani mutum ne ma ƙwaya ɗaya kawai ka ce ka yi waƙafi a kansa shi kaɗai kawai je ta aikin da'awa, kai kuma ka ɗauke masa ci da sha da sutura da magani da abinci da mota da kuɗin mai, kai za ka dinga bashi, shi ya je ta aikin Allah, kai kuma ka ɗauke masa nauyi. Kaga za a sha wa'azi kenan ba tsayawa. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.